Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan dai shine shugaban ƙasar Saudiya ko mu ce sarki na Saudiya, Al-Maliku Salman kenan bin Abdulaziz, wanda jarida ta Asharqul Awsat ta wallafo bayanai da yayi da kuma irin namijin ƙoƙari da suke yi akan cewa wannan yanki ya zamna lafiya. Ya yi magana jiya akan irin ƙoƙarin da sun kai don dai ya zamo wannan tashin hankali bai faru ba. Wasu mutane suna ganin laifin mutanen Saudiya saboda rashin mu'amala da turawan nan da kuma rashin sanin sharrinsu. Su waɗannan turawa, mu 'yan Nijar muna iya ba da wani misali. Lokacin suna nan ƙasarmu, kowa sani abubuwa da suke faruwa. Wallahi da an ka ce a kore su, akwai mutanen da sai da sun ka bar gidajensu sun ka koma can inda ake Sauratu Tahrir a Nyamai, sun ka koma can da zama, sai da an kai musu zaman tashi mai kwaɗai, an ka ta yada a duniya da da gumin goshi da kuma addu'o'i da ake ta yi. Malumma na wannan ƙasa ta Nijar sun yi ta addu'a, an yi ta alƙunut. Akwai kuma waɗanda da addu'a ta ɓoye, waɗanda su ma sun yi addu'o'i. Ala kulli halin da ƙarfin addu'a da kuma haɗin kai da cadda wala haula an ka samu an ka kori turawan nan. Baƙo na ya zo gidanka, kacce ka gaji da shi ta yi shi, ya ce ya rance da Allah bai komawa. To irin haka nan na suke ƙasashen Larabawan nan. Wallahi 'yan ƙasa ba sa son su. Abin da dai mu mun ka sani, 'yan ƙasashen nan ba wai son su suka. Sarakunan nan na babu yadda sun ka iya da su, saboda kun san mulki kamar giya ce. Waɗanda suna gani taɓin su zai iya taɓin wannan mulkin nasu, shi kuma da a rasa mulkin kun san dai sai a hankali. Allah dai kyauta dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Talabijin ta Iran ne da Al Jazeera sun ka wallafa, suna ta'aziyya ko mu ce an ayyana zaman makoki na kisan wannan Ali Muhammad, wanda shine mataimakin mai magana portoparol ɗin Hirsu Sauri na Iran. Wancan Muhammadu Akbar wancan, wanga shine mataimakin shi. Bayan shi ma a Asfahanus an kashe babban jagoran sojojin sama na Iran, shi ma dai a tashi yau din nan, a tashi safiyar sallah. Allah ya sa sun huta. Kuma dama yaƙi irin waɗannan abubuwa wani biyu suna ci gaba da faruwa, musamman haramtacciyar ƙasa ta Isra'ila. Yadda Amurka da kanta sun ka faɗa cewa Isra'ila tana kisan manya ne saboda ka a tsaye da wannan yaƙi, tunda sun san da a ce wannan shi ɗa ne ba shi shike mulkin Amurka ba su samu Amurka ta kama musu su yi ta faɗa da Iran. Tunda in kuna tuna lokacin Mubarak Obama sun ce za su kai ma Iran har ya ce wallahi Iran ta riga ta yi tsarin da babu yadda za a yi su yi ma. Za ni kawo muku wata wangalalliyar wasiƙa da ƙungiyar IS ta yi Allah wadda game da wani ƙudiri na ɓangaranci da mulkin mallaka na zamani daga majalisar nake so in ce tarayyar Turai. Ita dai wannan ƙungiya ce wadda ta haɗa mambobi guda uku, su ne Niger, Mali da kuma Burkina Faso. Wannan ƙungiya ta samu asali ne a daidai lokacin da aka yi juyin mulki a ƙasar Niger, wanda Sozawa suka karɓi mulki daga hannun farar hula, wanda aka yi taron dangi da ƙasashen yamma da kuma wasu ƙasashe na Afirka na son a ƙaddamar ma Niger da yaƙi idan ba ta mai da wannan tsohon shugaban ƙasar da suka ma juyin mulki ba, wanda ƙasashen nan suka buga gaban cewa za su ci gaba da sa ido game da duk wani yaƙi da za a ƙaddama a cikin Niger, sun ba da gudunmawa na nuna wannan abun ba zai taɓa tabbatuwa ba. Hakan ya ƙara haɗa kawunan 'yan ƙasar da jagororin ƙasashen gabaki ɗaya
har suka samo wata solution na ƙirƙira wannan ƙungiya wadda ake ce ma IAS. Ita dai wannan ƙungiya ta haɗa abubuwa da dama, zan faɗa muku abu guda uku da ta haɗa abin da ya shafi tattalin arziki da abin da ya shafi tsaro da kuma abin da ya shafi shige da fice na ƙasashen guda uku. Wannan ƙungiya takaitaccen iya abin da zan iya faɗa muku da take ƙaddamarwa tsakaninta da ita da wannan tsakaninsu na wannan ƙasashe. Ita dai wannan ƙungiya ta IAS ta yi Allah wadda ne a daidai lokacin da aka samu wani kira daga Majalisar Tarayyar Turai na kiran cewa a saki hamɓararren shugaban ƙasa wato Muhammad Bazoum. Wannan ƙungiya ta IAS ta yi Allah wadda da wani ƙudiri na ɓangaranci da mulkin mallaka na zamani daga Majalisar Tarayyar Turai. Ƙungiyar ta ƙasashen Sahel wadda ake ce ma IAS ta mayar da martani mafi ƙarfi a ranar Alhamis 19 ga watan Maris shekara ta 2026 game da amincewa da Majalisar Tarayyar Turai akan wani ƙudiri game da halin da tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Muhammad Bazoum ke ciki. A cikin wata sanarwa a hukumance da ta fitar daga ƙasar Burkina Faso a babban birnin su wato Ouagadougou, hukumomin ƙungiyar sun yi Allah wadde da tsangwama mai tsanani da kuma matsayin da aka nuna da rashin son kai ga iyaye. Ƙungiyar ƙasashen Sahel ta aika da gargaɗin diflomasiya na gaske ta baki shugaban wato na ƙungiyar wato Kaftan Ibrahim Traore. Ƙungiyar yaƙi da bayyana furci mai tsanani game da Allah wadde na irin wannan matakin da ita wannan ƙungiya da kiran da take yi na ƙoƙarin taushe ma abin da ya shafi ƙasashen wannan ƙungiya hakkinsu, wanda ya kasance hakkin na mallakar kansu ne ba wata ƙungiya ba. Bayan amincewar da wani ƙudiri mai taken katse shugaban Muhammad Bazoum ba bisa ƙa'ida ba da gwamnatin riƙon ƙwaryar Nijar take yi, wanda ita ƙungiyar ta Tarayyar Turai take kira ga wannan abubuwa. To wannan ita ƙungiyar Tarayyar Turai, ƙungiyar Majalisar Tarayyar Turai take kira game da an keta haddi game da tare tsohon shugaban ƙasar wato Nijar Bazoum Muhammad ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Wannan shine ita wannan ƙungiya ta IAS ta yi kira game da wannan shishigi da ita wannan ƙungiya da ita wannan majalisar take yi. Shishigi ne wanda bai dace a ce tana yin wannan abu, saboda abin da ya shafi na ƙasa al'amari na cikin ƙasa, to ana barin shi ne game da 'yan ƙasar, su ne za su ɗauka matakin da ya kamata su ɗauka. A nan muke kira game da 'yan uwa, musamman ma 'yan uwanmu na ƙasar Nijar da kuma 'yan uwanmu wanda suke ɓangare na abin da ya shafi Mali da kuma Burkina Faso. Wannan abu ne wanda ya dace a ce duk lokacin da wannan ƙungiya take ƙoƙarin fitar da wani sanarwa na mai da martani game da wannan abin da ya shafi wannan ƙungiyoyi ko kuma wannan majalisoci na ƙasashen waje na ƙasashen yamma, yana da kyau mu rika ɗauko waɗannan abubuwa muna bayyana, domin wani bai san da wannan saƙonnin ba, yana da kyau mu rika bayyana muna tura domin saƙon ya je zuwa ga 'yan uwa. A nan kuma muke kira ga 'yan uwa, idan kuka samu wannan saƙon muna roƙon ku bayyana shi, ku tura shi saƙo lungu da saƙo, ba don komai ba domin ya isa zuwa ga 'yan uwa, domin 'yan uwa su san wannan ƙungiya jan aikin da take yi. Domin wasu tana ganin wai ƙungiyar nan an ɗora ta ne kawai, ba wani aiki ba ne take. To gashi dai wannan kira da shugaba Kaftan Ibrahim Traore ya yi na ƙungiyar ya mamaye ko ina na abin da ya shafi kafar sada zumunta. Ita wannan ƙungiya lokacin da aka ƙirƙira ta, shugaban ƙasar Mali shine yake jagorantar wannan ƙungiya, da aka komo kuma mai na biyu sai wannan Kaftan Ibrahim Traore na ƙasar Burkina Faso ya kasance shine kuma jagoranta na wannan lokaci. Don haka anan muke fatan Allah ka albarkaci wannan ƙasashen namu gabaki ɗaya da kuma sauran ƙasashen musulmai. Allah ka ƙara haɗa kawunan mu, ka ƙara buɗe kawunan mu, mu gane abubuwan da suke alkhairi a tattare da mu, mu nufi inda yake shine mafi alkhairi a tattare da mu. Don haka wannan ba zan cika ku da wani dogon surutu ba. Ina fatan Allah Ubangiji ya taimake mu gabaki ɗaya da mu da ku dukanmu. Allah ya ɗora mu akan abin da yake daidai. Yan wannan channel barkanmu da yau, barkanmu da sallah, da fatan an sha ruwa lafiya.
Allah ya karɓa muna kuma ya yahe muna. Muna roƙon 'yan uwa ai muna gafara akan dukkan laifuffuka da muke yi, waɗanda mun ka sani da ma waɗanda ba mu sani ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita muna ya karɓa muna. Allah ya sa mu dace. Muna ma kowa barka da sallah, muna ma kowa barka da shan ruwa. Saboda kusan ko ina yau an yi sallah, alhamdulillah. Ta Allah ya sa mu dace.